kaga mazan kwarai gamji, kaga mazan kwarai gamji, ka ji kucin zaki, ka hana kankana raki, ka hana makiya aiki, kai ka kana ta yin kirki, kai ka ba da mamaki, ta wisa ado kuri yaro, ta wisa ado. Tarkashi masu saurare ku gyara zama tsab domin tunan wakar har ƙarshe mai taken kaja mazan ƙwarai gamji ta shahararren fitaccen mawaƙin nan dai na masu waƙan nan ta mulki da sarakai a jihar Kano, Najeriya ma gabaki ɗaya, wato dai Naziru M. Ahmad wanda aka fi saninsa da sarkin waƙa. Har yanzu masu saurare amma kafin kama wannan waƙar har ƙarshe za dai masoyan ya kasance wannan shine fakenan zuwa na farko cikin wata sha mai albarka da kuma mana subscribing tare da mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarukan namu akwai da yaushe zarar mun ɗora tare da mana alama kuma na kan bidiyon namu da lakin da matabbata makawa hakan ne kaɗai ke ƙara mana ƙwarin gwiwar kama ku zafafan sai har labarai da ma kuma kama ku wasu labaran masu inganci kuma ba makawa kan ne kaɗai ke ƙara tabbatar da cewa labarukan namu suna matuƙar gamsar da ku akwai da yaushe a kowane lokaci. To Allah ya sa mu dace kucin Allah mai iko shi masu saurare wannan waƙar tana da sarkin waƙa wato dai M. Ahmad tana nan tana motsawa ne a media ko yaya dai shin wanda wala sun yi wasu daga cikin ku ba su san wannan waƙar ba kuma ba su ji ta ba amma dai kun ji yadda sarkin waƙar ya karkare ya yi wannan waƙar mai taken kaji mazan ƙwarai gamji. Amma sai dai masu saurare a cikin wannan waƙar da muka samu ta ce nan wato dai wannan waƙar mun ganta ne a cikin wani bidiyo na gwamnan nan na jihar Katsina a Najeriya mai suna Mallam Umar Dukkuda yayin da ya toshe da yaransa kuma aka san mai wannan waƙar mai taken kaji maza gamji. Shin da gaske wannan waƙar shi aka yi wa ita ko kuma wani sarkin aka yi wa ko kuma dai wato dai ganin wannan namu kuma naku kuma nasu wasu su wato dai Brigadier Abdulrahman Chani aka yi wa ita ko ba shi aka yi wa ba. A gaskiya masu saurare a batun gaskiya ta yi a sanin mu lallai wannan waƙar zai wahala idan Chani aka yi wa amma shi masu saurare ya wuce tunanin ya wuce ganin cewa a ce a halin yanzu da sarkin waƙa ya waƙe wannan namu Chani ya masa wannan waƙar mai take mazan ƙwarai gamji. Kuna ganin cewa wannan waƙar za ta zaga media da ko ina ko kaka da yi to dai Allah ya sa mu dace daga wannan ma kawo karshen shirin na wannan sautar a nan jama'a mutane na kullum wasiƙar nan ta kowa.